Duniya mai wahala, babu wani bege nan gaba. Iyakar abin da saurayi Kosoro ke iya gani kenan a kullum. Babu wani koda ma daga cikin iyalinsa da aka gan shi ya yi kuka ko dariya ko kuma ya nuna alamar fushi, sai ka ce yana nan ne dai kawai ba gaba ba baya. In tambaye ka mana, ka taɓa jin wani abu makamancin haka? Ka taɓa jin cewa kana rayuwa ne kawai ba tare da wani bege ko sa zuciya ba? Kana jira ne kawai abubuwa su kai matuƙar lalacewa? Ba lallai ne labarin ya tsaya a nan ba ya abokina. Ana so rayuwa ta zama da bege da manufa mai kyau da kuma ma'ana. A takaice dai, Yesu ya zo ne musamman ya miƙa wa kowane ɗayanmu daidai wannan irin rai. A cikin sabon alkawari, ya kira shi rai a yalwace. Wannan irin rai ɗin ne Kosoro ya samu, ya fara rayuwa a cikinsa bayan ya buɗe ƙofar zuciyarsa da ransa ga shugabancin Yesu almasihu. Gayyatar da aka yi wa Kosoro ta zo ne da siffar wani hannu, ba kowane irin hannu ba, amma hannun mai ceto, hannun Ubangiji wanda ya tashi daga cikin matattu, wanda ya ƙudura a ransa ya ba Kosoro rayuwa cike da bege daga yanzu da nan gaba. Abin da Yesu ɗin nan ya yi wa Kosoro a cikin rayuwarsa, yana marmari kai ma ya yi maka haka ya abokina. Ya san daidai inda kake, ya san wurin da kake da zama, ya san duk damuwarka da tsorace-tsoracenka da abin da ke maka ciwo a zuciya. Lokacinsa ba shi da iyaka, wuri baya ƙure masa. Ya san dukkan harsuna ko addini, yana ƙaunar dukkan mutane babu tara. Yana ƙaunarka, yana so ya zama abokinka, yana so ya zama mai cetonka. Za ka karɓi hannunsa mai albarka a yau? Mai yiwa ne ya zo wurinka a cikin ruya ko mafarki, mai yiwa kuma ba zai zo ba. Amma zai zo wurinka ya abokina da tabbataccen alkawarin samun rai a duk inda kake, a lokacin da ka kira bisa sunansa da gaskiya da zuciya ɗaya. Watakila ka yi tambaya cewa, ta yaya zan kira bisa sunansa? Me zan yi? Idan kana so ka sadu da wannan babban mai ceto, wanda ya canja zuciyar Kosoro, yana so in taimake ka, ka sadu da shi. Ba wannan kaɗai ba, shi ma yana so ya sadu da kai. Yana miƙa maka hannunsa na ƙauna da zuciyarsa ɗaya. Allah mai ƙauna yana ji, ba zai ƙi duk wanda ya zo gare shi cikin gaskiya kuma da zuciya ɗaya ba. Duk abin da ka yi ko kuma ka kasa yi, Allah yana so ya jawo ka ga sahihiyar ƙaunarsa. Shi Allah ne mai ƙauna, kuma hakika ƙaunarsa mai girma cikakkiya tana shafe dukkan zunubanmu. Mu yi addu'a, bari mu kira bisa sunan Ubangiji. Ya Allah, ni mai zunubi ne, ban iya ceton kaina ba. Ina roƙonka ya Yesu, ka shiga cikin zuciyata, ka gafarta mini zunubina. Amin. Idan ka yi wannan addu'a da zuciyarka ɗaya, Allah ya gafarta maka dukkan zunubanka. Maraba da zuwa cikin iyalin Allah.